وصلى اللهم وسلم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. matsalolin istimna'i wasa da gaba, ko mace ta rika wasa da farjinta har bukatar ta biya, ko kuma namiji ya dinki wasa da gaban shi har bukatar shi ta biya. Istimna'i, so a kwanakin baya na faɗi illolin yin haka da kuma abubuwan da yake haifarwa da kuma yadda mutum wato zai tsinci kanshi idan yana yi. To alhamdulillah tambayoyi sun yi yawa akan to menene kuma maganin shi. Masturbation, mutum ya rika wasa da gaban shi, istimna'i har ya fitar, ko mace, wai menene maganin? So idan ba ku manta ba, a wancan lokacin na faɗi cewa kamar a ce mutum yana zina ne, wa iyazu billah, ko yana ƙarya, wa iyazu billah, ko yana giba yi da mutane, wa iyazu billah. To sai aka ce menene maganin shi? Me maganin ƙarya? Me maganin zina? Me maganin yi da mutum? Me mutum zai sha ya daina? To haka istimna'i yake. Duk da akwai wasu malamai da suka so su dan gyara abin, amma bai gyaruwa saboda aya ta riga ta kauda wannan matsala. Inda aka ce ga nassi a alƙur'ani, to hadisi ko wata magana sai mu aje ta, za mu ɗauki na alƙur'ani. Idan aka ce ga hadisi ƙararra ga manzo Allah, to za mu aje magana duk wani ne mai istinba'i ko mai wasu maganganu, a na manzo Allah za mu ɗauka. Tun daga aya ƙarara alƙur'ani wadda ta yi magana duk wanda zai biya buƙata wadda ba ta habbar ta wajen iyalin shi ba, ko kuma ba ta wajen abin da ya mallaka ba, to wannan ya yi ta'addanci mai girma. To babu wani gyara da za a yi mu barna. Abin da muke cewa kawai shine, na farko mutum ya ji tsoron Allah, kamar yadda zai daina sabo Allah na ƙarya ko na wani laifi, to haka shi ma mutum ya sama wannan zai bari, Allah zai taimake shi zai bari. Na farko kenan. Na biyu, mutum ya bi hanyoyi da manzala salama ya ce a rika bi domin kange ido daga fadawa cikin sha'awa. Abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi karatun alkur'ani, kuma idan an samu hali a yi aure. Wannan shi ne. Sai dai abin da ake magana shi ne, to yaya ni kuma na ɗauki tsawon lokaci ina istimna'i, masturbation, ina istimna'i saboda wannan abin da nake yi ya sa gabana ya kankance. To yaya za a yi martaba ta dawo? Yaya za a yi kaza? Yaya za a yi kaza? Wani magani zan sha in ƙara ƙarfin gaba wannan kankancewa da yi? To abin matsala biyu ce. Na farko, ka yi wannan istimna'i, sannan kuma aka yi rashin sa'a kana da cutar basir, ko kuwa aka yi rashin sa'a kana da cutar sanyi, infection, aka yi rashin sa'a kana da ciwon suga, sai ya zo kuma kana wannan. To gaba da ka zai kara kankancewa matukar gaske. Ga dai wannan illa ta istimna'i da kai kuma ga cuta. Bai da bambanci kamar daga mutanen da za su rika kira mu suna ce musu ya za su kara karfin gabansu, girman gabansu da kauri da tsawo. Mun sha ce muku, idan halittar ka haka take, tun kana karami ka taso dama halittar ka karama ce, to babu wani abu da za a yi maka a ce za ta kara girma da kauri. Ko da an baka wani abu na sha ko na shafawa ta kara girma da kauri, za ta fita daga ɗabi'ar ta ka ta halitta, ba za a samu fa'ida ba da abin da ake so, kuma daga ƙarshe za ta dawo da take. Amma idan ya zamanto akwai cututtuka, sai kuma gaban ya ƙara tsotsewa, ya ƙara motsewa, to na sha gaya muku mani ɗin musabbab ɗin ake kawarwa. Ana kawar da abin da ya kawo wannan matsalan ne, to ita waccan matsalar za ta gyaru. Kun fahimce ni? To idan ya zamanto kana istimna'i, sai ya zamanto gaban kai na ta kankancewa, sai kuma ya haɗa da cututtukan da na lissafa, to a maza a kauda wa'annan cututtuka. Idan kuma a'a ba cututtukan, a'a gaban ne yake ta kankancewa saboda wani abu da kake, to hanya ɗaya ce wadda ake bi domin a dawo da martabar gaban mutum. Jijiyoyin da aka yi sakar da su
suka zamanto gaban ya kankance ya zuke ko kuma ya lalace, to hanya biyu ce na taɓa bayarwa, yanzu ma zan ba ku. Mai ne ake samu guda 2 zuwa 3. Idan ma biyu mu samu aka samu ukun aka samu 2 ma sun wadatar. Na ce muku man zaitun za a samu, sai a samu man kanunfari. Man zaitun din idan 'yan karamar kwalban nan ce ka siyo, shi ma man kanunfarin 'yan karamar kwalba, za ka raba zaitun din kashi 3, sai ka zuba kashi 2 guri ɗaya, sai ka aje kashi 1. Shi kuma man kanunfari ɗan murfin da ke saman shi za ka ɗibi rabin shi, sai ka zuba a cikin wancan kashi 2 na man zaitun. Murfin ɗan ƙaramin murfin, to rabin murfin za ka ɗiba na kanunfari, sai ka zuba a cikin wancan kashi 2 da ka ware na sai ka jijjiga ka juya. Kullum idan za ka kwanta bacci za ka rika dangwalowa da hannunka kana shafawa a kan sandar zakarinka, duk inda wasu jijiyoyi suke a cikin zakarinka za ka rika masaji kana daddanna a kaɗan kaɗan, banda kan shayi kan kaciya, iya sandar zakarin gaba ɗaya gewayen shi da saman shi. To haka za ka yi ta yi kai tsawon wata 3 kana haka, kuma ba zai hana ka, ban kana da iyali, saduwa da iyalinka, ba zai hana ka duk wani abu. To insha Allahu rabbi jijiyoyin za su dawo yadda suke, kuma gabanka zai dawo yadda yake na asali. Wannan ba sai ka yi wani abu. Amma idan kana da wani ciwon sanyi ko basir ko, to sai an kauda wancan sannan wani abu zai fa'ida. Ina fata an fahimce ni. So kara manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Kara manta da wannan channel wajen addu'o'i da kuma yada shi cikin al'umma domin karuwar kowa da kowa da al'umma baki daya. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.